ce da ke wannan Allah a bani la'ada ta nema in ci alkura kai ya gari na ji a yau na ba ka da wani siyarwa aka ce na yi ba ta kwana a gida shi ne za a sai dai mutum ya kudin ai kai ma yanayin kazar yanayin ka ai baka sani lokacin da aka yi kwanta ina jiga a gurke ina ta kokari ne na wayeta Allah sarki to na za a sayar ya na sani ne ma ba a gaya ma kudin ta ba duk ta ga taho na samu mai siya a siyar to kun je na ciki ne da ita ba na sani ciki ne da ita tsoho kun bari ke wannan kudin kazar to wannan kuma naka Allah na gode la'ada ina ne gidan kan an yanka an don karɓi kai da kafa kai sun higa gidaje in har za ka samu gidan da ne dan waya ma fa sauki sai na zan ba ma a'a kuma sai na ka biyo wani wani wadda Allah da ni biyo au to da na sunan ka ni ban ni da suna sai wani da suna sai an jira